Ya yi albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana shi, alhamdulillah. Gashi noman da mun yi, Allah ya rika mana taki gona. Amin, amin. Ya yi albarka sosai. Gashi mun ci maka dariya kawai. Muke da sunanka ya Allah, sarki gwani ahadin Allah. Kuma da hankali kuma ku riƙe noma a biyi. Dan shi noma da kaiwa gani, noma amfani ne ga mai yinsa, kuma tufa asiri ne wannan ke yinsa. Sannan babu abu mai riba tamkar noma. Noma duk wani riƙe shi baya kunya, kuma yana cikin arziki ko da wani lokaci. Tufa asiri dai shi a cikin noma, arziki ya cikin noma, ɗaukaka ta cikin noma. Abin da ya sami ce muku haka, idan mutum ya mai da mahimmanci, ya kama abin da mahimmanci, to insha Allahu. To shi wanga wake wanda kaga ana dan cece kamar gashi nan dai daya ne yayi, to ba su da bushewa ba. To wanga ana cece shi na sai da shi idan ka tsehe wanda ya fara bushewa to zai ƙara bajewa shi ɗaya masu yawa, sai ga abu ya aukaka abin kware, za ka yi mamaki. Kuma idan ka da wani makwauci sai ya ce ka zaka wake ne, shi kuma a'a ba haka bane ba, saboda kana rarrage shi na da kaga ya bushe kana rarrage, to sai ga ka tara wake abin kware. Sa'annan kuma Allah ya taimaka ya sake yin zuba wasu ɗaya sabi, to su ma sun hiko ya wannan insha Allah. Kira na gare ku kenan. To wannan wani daji ne fa? Wannan daji dai ba wani daji bane wanda za a cewa ba a san shi ba kwarai. Daji ne wannan an san shi ya shahara wajen cimaka. Sunan shi Indagamat. Wannan daji ba duk wanda ka ga da Indagamat na nan ga to yana alfahari da ita. Insha Allah. Saboda daji na mai yin cimaka mai yawa, sa'annan kuma Allah yana saukar da albarka mai yawa ciki. Yana kun gani wannan daji mutum ya yi kokari ya same shi idan yana kusa. Kira na gare ku kenan insha Allah. Mu da ƙaunar ka a lafiya sannu jakayya, barka ka dai annabin dole, sun ja da kai ka kai su kasa, sun daina ja maka sun tale, kakar maza da yawa a kudu ka bi su hari gida ka kulle, waye ya ja maka bai tafi ba, barka da wani haka sannan ka. Sannun ka sannu mafifici, nurul huda annabin rahama, kai ne hijabi mai